shugaban kasa ko gwamna da ya shigo a 1999 yayi mulki ya kare kun fahimta inda bayan ya gama shekara 8 din sa za a koma a roke shi a ce ranka ya dade ka dawo ka kara mana 8 ya dawo ya kara 8 din bayan ya gama 8 a sake bin shi a ce ranka ya dade ka dawo ka kara mana 8 ya dawo ya kara 8 inda yayi 8 sau uku yau da muke magana nan da duka sun kare jama'a mun fahimta kun fa domin wanda ya shigo a 1999 sun fita ne a 2007 waɗanda suka shigo 2007 sun fita ne a 2015 waɗanda suka shigo 2015 sun fita ne a 2023 kaga 8 sau uku waɗancan da suka wuce duk ƙwariyar jihar in zaka bi yanzu ba inda zaka samu hoton su a leke a cikin jihar akwai abin wa'azi ko babu akwai wanda yayi gwamna din a farkon shigowar demokradiyyar yau in ka bi ƙwariyar babban birnin jihar ba inda zaka samu alleka ko hoton sa saboda ya wuce wanda ya biyo bayan sa ya wuce wanda ya biyo bayan sa ya wuce wanda yake kai zai wuce ko bai wuce zai wuce jama'a mun fahimta